Ne DGT? Ay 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 ay. DGT. Eşini GGGGT. DGT. Adjan kadu ba na DGT mana. Perin. Aka badi abun kuna da ai. Oh, to. Ka gishi ko? Na ga DGT. Allah ji ma albirka. To. Me number account din? Eh ka sa sip leader. Eh sai ka sa bakwai takas. Sai ka sa hududu. A sai ka kara de sip leader bakwai sip leader. Eh ka sa sip leader takas. Eh gashi nan dan gwari. Dan gwari. Yawwa. Ka ga shigo? Ga kudin ka nan. Allah ya shigo alleji. Allah ya shigo ka anako da alleji. Allah ya ci albreaker. Yawwa to shi. Ya shigo. Allah ya ba.